Allah ya riko da hannayensu, Allah ya dafa musu, mu kuma da bamu da damar yi, muna musu fatan alkhairi, Allah ya hada mu aladan ka. Amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah ya kuma kuna jin dadi da aikin da ake muku? Eh wallahi muna jin dadi. Alhamdulillah, an gode. Gracias.